Aminu, Na. inda na gode ma Allah ni da nake ƙaunar mata, mata ma kuma suna ƙaunata. To. Ko kaman ya kenan. To aka ce baka ba mata, ai ka gane abin da ke nufi. Ina son mata, mata na sona. Gaskiya. Suna biye da ni, ina biye da su. Mata masifa ne aka ce wani lokacin. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ala Jamilu. Ba Jamilu. Ka san jikin ne. Alhamdulillah. Yaran ka likis. Bawan mata, ku tashi mu je nan gidan su dan Maliki wurin ta'aziyya. Wayar su. Ni kaina ke ciwo ba inda zani. Kaina ke ciwo. Yanzu nan wani muke magana mata da kai. Amma kuma yanzu dan an ce za a yi wurin gaisuwa sai ka ce kanka ke ciwo. Ai bai kamata ba. Na Allah yana tambaya. Na sani. Ka je ina take nema mana ka ce ka sani. Aminu, akwai inda ban sani bane duk garin nan. Gidan wata amarya ce da aka ka a wannan satan. Oh, na gane. Ai can ne sabon gida. Hajiya ta mana. Na gode. Kai. Bai Allah nan ta yi jama'a. Wallahi shikenan yanzu. Allah ya jiganta da rahama. Allah ya mata mutane. Ta yi jama'a. Wallahi muna kyautata mata zato. Alhamdulillah ana kyautata. Alhamdulillah. Gaskiya ne wannan. Wallahi ta yi jama'a. Assalamu alaikum. Subhanallah. Jamilu. Bawan mata. Me ya faru ba mu? Wallahi a sharin yana aikin nafin. Kidnapping? Wallahi da kyar na kwato. Kaga sarkin zuhudi ko? Kaga sarki. Da kyar na kwato.